ɗan uwa, ba fa wai daɗewa akan mace shine yake sa jin daɗi ba. Mata da yawa suna kuka sai mijinta ya fi awa ɗaya awa nawa ko kai a cikin abokanai kai ta frown kana cika baki kana faɗin ai kai sai in yi awa ɗaya a kanta. Haba bawan Allah, abu ba da yaƙi ba. Me idan ka yi awa ɗaya kuma baka biya mata bukata ba? Me ka yi awa ɗaya ka kawo ka tashi ita bukatar ta baka biya ba? Wannan daɗewar ba ita ba ce. Idan minti ɗaya ka yi mace za ta kawo kuma ta ji daɗi, to ya fi a ce ka yi wannan awa ɗaya. Awa ɗaya ba shi ba ne ba. Ka san menene abin da za ka taɓa a jikin matarka ta ji daɗi. Wasu mazan za ka ga sun fara shafa matarsu sun ji wannan ɗan yauki sun ji wannan abu mai kamar majina na gaban mace yana fitowa wai a ita gamsu ta yi waye. Wannan ba gamsuwa ba ne, wannan ni'ima ake kiransa. Ana kiran da wannan ni'ima ne, tana ɗan fara jin sha'awarta ta fara tashi ne, shine zaka ga wannan yaka. Wata mace in zaka kwana 1000 ka ne mata wasa ba za ka ga wannan abin a tattare da ita ba. To shi isa maza da dama suke rashin tantancewa ne ko menene wai sai su ce ai ta kawo. Ba kawowa ta yi ba, tana dai kan hanyar kawowa. Idan har ka san makamarka ka san makamar aikinka, to matarka tana da cikakkiyar lafiya kenan. Wata in zaka kwana 1000 ka ne mata ba za ta taɓa kawo wannan ruwan ba. Shi isa wannan ruwan duniya ne, wannan ruwan daɗi ne, shine ake kiransa da ni'ima. Ruwan yauƙin nan shine idan azzakarinka ya shiga zai samu dama kaga ka caccake ta ta ji daɗi. Amma ba wai ka daɗe a kanta ba baka kawo ba, sai ka ji kana aikai ka kawo hawa na biyu sai da kai awa 2 ko awa 1 ban kawo ba, kawai cinta nake yi. Ita kuma za ta yi taimaka kuka kana tunanin wai kukan daɗi ne, to ba na daɗi ba ne, na wahala ne. Ka tsaya ka san ina ne inda idan ka taɓa mata za ta rikice kuma za ta susuce. Sannan ka tsaya ka san wanne irin ci kake mata wanda idan ka buga za ta ji daɗi kuma za ta ji cewar kai fa namiji ne. Sannan kuma ba wai daɗewar ba, idan minti 10 ka yi ka kawo to za ka ji daɗi. Wani rashin adalci ma da maza suke yi, sai kaga sun zo kawai mace kawai ka dawo daga sallah asubar ka zo kawai ka samu mace ba wasa ba kisan ba wani abu. Wani namijin ma da rashin mutunci ba ya kisan ɗin matarsa, kuma ba wai rashin tsafta ba ne, ba komai ba. Wani kawai zai kama dadumaki ne, kawai yana yi zai fara bugarki, yana kawa zai tashi ya baki a gurin, ke kuma ko uhu. Za ka ga namiji bai kai ba, amma mace ita ce mace mai aji mai komai ta haɗu da wannan namijin kuma ta nace shi take so. Ba komai ya iya ba, kawai ya iya sarrafa ta kuma ya iya ci mata yanda take so. Amma sai ga namiji da shi ga sutura ga kyau ga iya kwalliya ga waye, amma sai ga mace ta ce ita baya gabanta saboda ai baya mata abin da take jin daɗi. To ku san ina ne inda za ku taɓa wa mace ku ji daɗi. Sannan wani namijin yana shiga ne ma ya kawo din sai ga ta laƙume kuma ba za ta taɓa tashi ba, ko me matar za ta yi mata. Haka zai haƙura ya je ya wanke jikinsa ya zo ya samu ya kwanta, ya bar matarsa da ciwon mara da takaici kullum tana tsaki. To ku san ina ne inda ya dace ku taɓa wa matanku domin da ta ji daɗi, kai ma kuma ka zama namiji a gidanka. Wannan ita ce taƙaitacciyar shawarata. Daga ƙarshe